Jam'iyyar PDP dai ta yi faduwar bakar tasa, jam'iyya mafi girma da kwarjini a Afirka, amma yanzu ta zama Allah sarki. 'Ya'yan jam'iyyar ne fa da kansu suka rikide suke neman yayya ga lemar. Tun baya PDP ta ƙudiri aniyar shirya babban taronta da za ta fitar da sabbin shugabanni, amma sai ta fitar da mutum guda tilo, wato Kabiru Tanimu Turaki, a matsayin wanda shi kaɗai zai tsaya a zaɓe shi a matsayin shugaba. Lamarin da shi ma Sule Lami ya ce to ai haka ba demokuraɗiyya ba ce. Don haka ya ce shi ma yana da muradin a bashi fam domin ya nemi wannan kujera da aka ce dole Kabiru Tanimu Turaki ne zai nemi ta shi kadai. Don haka Sule Lami ya ce dole yana da haƙƙin tsayawa ya shugabanci wannan jam'iyya wacce yanzu duniya ta yi mata atishawar mage. Babban abin takaicin shine kotun Abuja ta ma dakatar da taron da PDP ta shirya yi a birnin Badin. Amma wata kotun kuma a birnin na Badin ta ce a ci gaba kar a fasa. Wannan ya jawo rarrabuwar kai. Yanzu ana can ana shirin wannan babban zaɓe na PDP duk da umarnin kotuna iri guda. Lamarin da mutane ke mamakin yadda fannin shari'a ya zama kamar kasuwa a Najeriya. Ya kuke kallon wannan rikici na PDP? Me ra'ayinku kan yadda ake samun baki biyu daga kotunan Najeriya masu mataki iri ɗaya a sha'anin? Shin sha'anin aiki ne ko dai rashawa ce? Sai na ji daga gare ku.